iya ina kake jin santa? Daga zuciya nake kwatanta. Me zaka iya yi a kanta? Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa. Me zaka ce akan makiyanka? Kila su ganin mu, kila su barin mu, kauna rikicin da na yi nisa. Da ya faɗa so irin naka, me zaka ce mai? Duk wanda ke cikin ta shine jurau, amma fa a gurina. Wayya ma sunanka kace? Hecibire kan waka. Kai kuma mawaƙin mata me sunan? Ku gwanja ne gani, ni kan yi mai tuka so gungoni. Me zaka ce akan makiyanka? Shedan ko na makiyana. Musa ya kaga gugurmayar tamu. Wanda nake yi zan wuce Ronaldo, amma na tashi zan zarce Davido. Mai ganado baya harkar ogondo. Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun dukkan shirye-shiryenmu.